Wata rana Yesu da almajiransa suna tafiya daga Yahudiya za su Galili. Kafin mutum ya kai Galili sai ya bi ta Samariya. Amma Yahudawa sukan ɗauki Samariyawa a matsayin marasa tsarki, ba cikakkun Yahudawan ba ne. Shi yasa sukan bi ta wata hanyar daban. Amma akasin haka, Yesu ya so ya bi wannan hanyar da dalili. Da ya gaji sai ya zauna a bakin rijiya don ya huta, da tsakar rana ne kuma. Sai ga wata Basamariya ta zo rijiyar ɗiban ruwa. Sai Yesu ya ce mata, "Mace, ba ni ruwa in sha." Sai matar ta dube shi ta ce, "Kai ba Yahude ne, ni kuma Basamariya ce. Don me kake tambaya ta in baka ruwa ka sha?" Yesu ya amsa mata ya ce, "Idan da kin san abin da Allah ke iya bayarwa da kuma shi wanda ke tambayar ki ruwan sha, da za ki roƙe shi, shi kuwa zai baki ruwan rai." Matar ta ce, "Yallaɓai, ba ka da guga, gashi kuma rijiyar tana da zurfi, to a ina za ka sami wannan ruwan ran? Shin kai ka fi kakanmu ne Yakubu, wanda daga wurinsa ne muka gaji wannan rijiyar?" Yesu ya ce mata, "Duk wanda ya sha wannan ruwan zai sake jin ƙishi, amma wanda ya sha daga ruwan da nake bayarwa ba zai ƙara jin ƙishin ruwa ba. Ruwan da nake bayarwa yana zama maɓuɓɓugar ruwa mai inganci wanda a cikinsa ake ba da rai madawwami." Matar ta ce masa, "Yallaɓai, ka bani wannan ruwan don kada in sake jin ƙishin ruwa, kada kuma in sake zuwa wannan rijiyar don ɗiban ruwa." Yesu ya amsa cewa, "Da farko, je ki kirawo mijinki, ku zo tare." Ta ce, "Ba ni da miji." Ya ce, "Kin faɗi gaskiya da kika ce ba ki da miji. Domin kin yi maza 5, wanda kuma kike zama da shi yanzu ba mijinki ba ne." Sai ta ce masa, "Yallaɓai, na gane cewa kai annabi ne. Kakanninmu sun yi sujada ga Allah akan wannan dutsen, amma ku Yahudawa kun ce dole ne mu yi sujada ga Allah a Urushalima." Yesu ya ce mata, "Mace, ki yarda da abin da na ce. Lokaci ya yi da masu yin sujada ga Allah ba za su kasance a kan wannan dutsen ko a Urushalima ba. Domin Allah ruhu ne, shi ne ya sa masu yi masa sujada za su yi masa sujada a cikin ruhu da gaskiya." Matar ta ce, "Na san cewa Almasihu zai zo, kuma idan ya zo zai gaya mana komai." Ya amsa mata cewa, "Ni ne shi da kike magana da shi." A lokacin almajiran da suka shiga gari sayan abinci suka dawo. Sun yi mamaki lokacin da suka gan shi yana magana da mace. Ita kuwa matar ta bar tulunta ta gudu cikin gari don ta gaya wa mutane, "Ku zo ku ga wani mutum da ya faɗa mani duk abin da na taɓa yi. Shin ko shi ne Almasihu?" Sai mutanen garin suka zo suka roƙe Yesu ya ƙara zama tare da su. A lokacin da ya kasance tare da su, da yawa sun gaskata da shi. Sun ce, "Yanzu mun sani tabbas cewa shi ne zai ceci duniya." Menene muka sani a game da Basamariyar nan daga wannan labarin? Me yasa Yesu ya yi mata magana, kuma menene dalilinsa? Basamariyar nan na magana game da ruwa na yau da kullum, amma Yesu ya yi amfani da shi a matsayin misali don kwatanta ruwan rai. Me yake nufi da wannan? Menene Basamariyar ta gano game da mutumin da ke magana da ita? Menene kuma martaninta lokacin da ta fahimci ko wane ne shi? Bisa ga abin da Yesu ya faɗa wa Basamariyar, mecece sujada ta gaskiya?